Wannan shine hoton da ake cewa Mawaki a Gwanja ya nuna tsiraicinsa, amma ba gaskiya ba ne. Wannan hoton dai ya fito ne a wani shirin fim da suke haskawa, mai shirin fitowa nan gaba. Kai tsaye gidan rediyon KPM TV News ne kuke tare da shi. Dr. Nabargu, wato Alhaji Kabiru Dr. Nabargu, kamar da kamar bayani cewa kai dakta ne sahihi kuma fitacce bangaren maganin gargajiya, za mu so mu san ire-iren nasarori ko kuma kalubale da kake samu a harkarka ta magani, kamar bangaren rashin lafiya ko kuma yawan mutane da suke kawo wasu dalilai wanda ke sa ya zama kalubale a gare ka ko kuma nasara. To, dukkan nasara ai ba za ta rasa kalubale ba. Gaskiya ne. Daga cikin nasarorin da muka samu ba za mu ce ba mu da wani kalubale da kuma muke samu ba, saboda mutane ko da yaushe ba su cika wato yabawa da alkhairi ba su cika kuma dibin wato nasara ba, sai kuskure suke dubawa, sai duba kuskure da yawa akasarin mutane. Gaskiya ne. Duk yanda kake kokarin ka, to kuskure daya idan kai kokari 100 in kai kuskure daya an duba wannan kuskuren akan wannan kokarin naka akasarin mutane. Gaskiya ne. Saboda haka ba za mu iya cewa mu muna iya komai ba za mu iya cewa komai mun iya ba. Gaskiya ne. A yanzu haka cikin neman shawara muke, kuma cikin neman maganin muke. Duk inda muka ji wani mai magani mukan bi shi, ko da maganin da muke da shi ne mu nemo domin mu taimaka ma al'umma. Gaskiya ne. Yanzu kenan in zan fahimta, kamar yadda ma'aikatan asibiti na bature ko kuma ce na abana, wato kuma kamar haka ne, idan babu wani maganin a gare ku za ku je ku nema gurin wani. Ko da muna da shi, idan ka san wani jinin wani ba ɗaya yake na wani ba, za ka iya ba wani magani ya yi mashi aiki, wani in ka bashi ba zai mashi aiki ba, sai ka canza mishi. Saboda haka shi maganin gargajiya guda ɗaya wato shi da magunguna iri daban-daban, wanda idan ka ba mai matsala 5 a cikin jikin shi, sanadiyar matsala ɗaya ya sani wadda ya zo da ita, to za ta iya kashe wannan matsalolin nashi gabaki ɗaya. Gaskiya ne. Ba zai kawo mishi kuma wata damuwa ba. Gaskiya ne. Saboda haka ƙalubalen da muke da shi wato shine har yanzu ba mu samu wato ainihin wata gudunmuwa ga gwamnati ko ga 'yan kasuwa ko ga wata ƙungiya wadda za ta gane wannan abin da muke taimaka ma al'umma su shigo ciki, domin su ma su taimaka su duba abin da muke yi dinnan ya dace, su ba mu shawarwari da yadda za a yi ya zama an taimaki al'umma. Ba mu samu ba har yanzu. Gaskiya ne. Yanzu haka muna da helta da muka saya, helta 3 da muka saya, wadda helta 3 din nan da muka saya da niyyar mu gina rehabilitation center domin marasa lafiya masu taɓuwar hankali da ake kawo mana, waɗansu an kawo su gaba ɗaya ba za a sake dawo ba. Mu ne abincinsu, mu ne komai nasu, mu ne magani, mu ne wato ainihin sutura da sauransu. Gaskiya ne. To amma ba mu samu har yanzu wata ƙungiya ko gwamnati ko 'yan kasuwa za a zo a taimaka mana mu gina wannan wurin domin mu kawo kayan aiki kuma wanda zai sa a koyi aiki iri daban-daban ba. Gaskiya ne. To kenan kafinta, kujeru, gadaje da sauran dai ayyuka dai, teloli da abubuwa dai ga sanan na hannu waɗanda ya kamata a ce an koya. Gaskiya ne. Oke, da yake kayi bayani akan cewa idan mutum ya samu lafiya a asibitinka, musamman kamar mahaukata da ake kawo da rashin lafiya, wato kenan shi yasa kuke hikiman ku nema musu aiki, kamar magana da kake irin shi wannan bangaren kafinta ko wani abu nan, kenan kana nufin idan da za a samu hakan, kenan su waɗannan marasa lafiyan da za ku bai wa aiki kenan sun samu madogara ko kun samu inda za ku ba su aiki kenan? Mu da za mu samu gwamnati ta shigo ko wasu 'yan kasuwa ko ƙungiyoyi a taimake mu, duk wani marashi lafiya an kawo muna, to idan ya samu lafiya mu za mu koya masa sana'a, mu koya masa yadda zai iya daga kansa. In ma bai da aure za mu iya masa har auren, za mu koya masa da yadda zai iya rike kanshi, don akasarin marasa lafiya da ake kawo mana waɗansu ma shaye-shaye ne. Me ke kawo shaye-shaye? Rashin aikin yi. Idan kana da aikin yi har ka samu kana da iyali, ba za ka taɓa tunanin da za ka iya shaye-shayen da har zai taɓa ƙwaƙwalwarka ba, saboda tunanin waɗannan iyalin naka ka samu ka je zuwa inda suke ka kai musu. Ba zai sa ka tsaya kai shaye-shayen da ƙwaƙwalwarka za ta taɓa ba. Saboda haka ko da mun yi ƙoƙarin mu mutum ya warke idan shaye-shaye ne, to idan fa ya koma ga wannan shaye-shayen, ƙwaƙwalwar tun da dama ciwon ya riga ya taɓu,
wannan abin zai sake dawowa. Gaskiya ne. To saboda haka duk wanda yake da rashin lafiya na shaye-shaye ko da an sallamai ya koma gida in dai har zai ci gaba da wannan shaye-shaye to ciwon shi na iya dawowa. Ok, wannan shine dalilin da yasa kuke hikima sai ku sama musu aiki da gurin ku kuna kula da su. Kokarin mu rika su mu kula da su mu ba su aikin da za su yi domin su dogara da kansu su bar wannan shaye-shayen su ma su zama mutane kuma kowa su kula da kansu. Gaskiya ne, to muna godiya babban dakta, Allah ya taimaka.